gere kirin min karare na da gidere da shirin binare kin sani kin shaida ke na ba soyayya ki nake wurin aure don hakan na niyya kuma kin san ban karraya da aure na ku dole an ce da rakuma da bu auren ku kai nake so aure da kai a yau na shirya ko babu komai ne da kai akwai soyayya duk da al'ada ta hana kai wa auren je kai sadaki aure da ni ka san zuciya ta kyauta a mashiya na baki tunda kin zama haske na fitilar lantarki yar budurwa a yanzu na zaman tunaki mai ta baki zan sa ice na yau masa birki kuma rana ta bikin mu za mu hau kan doki labarai shi ne ke rufe asirin daki marmara ce gashin kasa ku bar mamaki wacce ke so na bambarin ta tayo raki buzuwa mai kyau ga dare ina so naki dan shimfiɗar fuska aka yi min na samu babu kwanci a rayuwa farayo damu ni da ke babu abin da kin ga zai dame mu kai aure a gidan mu mai sha'anin rayuwa mai daɗi ka samu mai kaunar ka wanda da girin sai da kuya yana so naka shi ya dace kai yi wasu na gaske hakika ka faranta masa ransa karka bar sai koka ɗawainiya ta ki a da yaushe ni zan ɗauka tunda so ba a yin sai bare rancinsa baruwansa da mulki ko takama da gabinsa baranta na muni ko da kyau akwai matsayinsa gane so bai tsufa a ko'ina ya nisa ni a soyayya kun ga yanzu na yi wasa buzuwa na samu farar diya mai da'a mai halin kirki ita dai akwai farra'a yar asali danginta ba a yi musu ba'a sanadin soyayyar ki ne na ɗauko mashi buzuwa tawa zai taɓa ki ya sha naushi ga takobi mai kinkikin ga sai na karshe ba na san bacin ranki dan akwai ne da kishi kin zamo yar lele gare ni ne naki ko ina kunci in na ganki sai ne shoki a cikin mata yan gaba sa'anni naki ambato na a koda yaushe ne begenki dawi su sarki na a dogona ta ke ce da ni da ke kin san kamar mama da ya ce masoyiya huzuwa gwana ta ce mu da mai gaso matuka raba da junanmu Mustapha ai gwiwa